sakamakon zaben jihar Kano na dan majalisun jiha wanda ake nema a saki. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, kana barka da jimirin sake saduwa da mu a cikin wannan sabon bidiyo namu mai albarka. Mune maka mara balale na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, haɗe da cewa idan har ya kasance wannan shine karanka na farko na kawo ziyara cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka danna mana subscribing, kana daga bisani ka taba alamar kararrawa, domin hakan shine kadai zai ci gaba da baka damar isowa zuwa ga ingantattun labaranmu da zarar mun daura akan lokaci. To mai sauraro, tabbas ba a halin yanzu ko mu ci a yau ne 15 ga wannan wata da muke ciki, watan 4 wato watan April na wannan shekara mai albarka, wato 2023 aka samu damar gudanar da wannan zaɓe wanda ake nema a saki na wasu mazaɓen da ke jihar Kano. Idan mai sauraro bai manta ba, tun a lokacin da aka samu damar gudanar da waɗannan zaɓe na jihar Kano, tabbas akwai wasu gurare da wannan hukuma ta INEC ta ware, inda ta bayyana cewa tabbas waɗannan gurare sai an sake wannan zaɓe bisa ga dalilin cewa bata lamunta karantar sakamakon wannan gurare da aka lissafo ba, wanda a cikinsu akwai doguwa da kuma tudun wada. Wanda mai sauraro, wannan zaɓe na doguwa da tudun wada a kafin guraren da ake buƙatar a sake zaɓen ya ɗaukar hankula bisa ga dalilin cewa wannan zaɓe tabbas ana zargin ɗan takarar jam'iyyar APC mai walkitar waɗannan gurare da tada tarzoma a gurin zaɓe da kuma tada ta'addanci da kuma wasu abubuwa da kotu ta tume su. Wanda idan mai sauraro bai manta ba, a nan take sai da aka kama wannan ɗan takarkara, bayan an kama shi kuwa aka sake shi daga baya, aka kuma ƙara bashi damar ya gwabza da abokan takarkaransa. Mai sauraro, tabbas wannan al'amari ya matukar ɗauki hankula a jihar ta Kano baki ɗaya. Wannan abu da ake tumarsa da shi na tada tarzoma a wani gurin wannan zaɓe da ma jikkata wasu, tabbas wannan al'amari ya so ya jawo wannan takarkarin bakin jini. Sai dai kuma mai sauraro, a yanda ake tsaka da gudanar da wannan zaɓe, mutane sun sha mamaki ganin cewa wasu guraren yana nema ya ɗan kai labari a wasu mazaɓen a doguwar. Mai sauraro, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka domin ci gaba da samun ingantattun rahotanni da zarar mun ɗora akan lokaci. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi, a danna mana alamar liking a wannan bidiyo.